zaben shekarar 2027 yana karatuwa kuma kaso mafi rinjaye na 'yan takarkarin duka dattijai ne ba matasa ba. Me za ka iya cewa kai? Wato a koda yaushe ana yaudarar mu da wata kalma na matasa manyan gobe. Gaskiya ne matasa su ne manyan gobe, amma elders ɗinmu da suke faɗa yaudarar mu suke da wannan magana. Ba su ɗauki matashi a matsayin manyan babban gobe ba ko shugaban gobe, sun ɗauke shi a matsayin wanda ake aiki da shi a watsar da shi. Tabbas 99.9% ba zan ma ce 90% ba na leaders ɗinmu tsofaffi ne, kuma a koda yaushe gadon bayan mu suke hawa matasa suke zuwa inda suke zuwa, amma kuma ba sa iya ɗaukan mu su kai mu, amma kuma suna iya jawo 'ya'yansu su kai su. Me yasa ba sa iya ɗaukan ku? Ba sa